in shigan gina kasashe wannan shine taken hudubar mu na wannan mako godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون الى عالم الغيب والشهاده فينبئكم بما كنتم تعملون معنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم كتي مسو كوي ايكي كوي الله ده منزن سا ده مؤمنين ne da sannu za su ga ayyukankum da kuma sannu za su za a mayar da ku zuwa ga masanin abubuwan da suke boye da nasarari ya kuma ba ku labarin abubuwan da kuke aikatawa ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugaban mu kuma annabin mu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa wanda a hadisin sa mai girma yake cewa da alkiyama za ta tsaya alhalin akwai iccen dabino a hannun wani daga cikin ku inda ya sami daman ya dasa kafin ta tsaya to ya dasa ya ubangiji kai masa salati da tsira da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarki irin tasu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lalle a cikin manyan ginshikan musulunci da muhimman karantarwar sa akwai son ƙasa da kishin ƙasa da baiwa ƙasa kariya da kuma yin aiki tukuru wajen ci gabanta da haɓaka darajarta babu girma da darajar da suka kai mutum ya zamo mai ainihin kishin ƙasar sa mai kuma yin duk abin da zai iya wajen gina ƙasar da kuma ɗaukaka darajarta duk wata al'umma da ta samu ci gaba a fagen ilimi da hadara to babu shakka zaka tarar akwai nagartattun gwaraza da zukatansu suke cike da son ƙasashen su waɗanda su ne suka tsaya mata suka zage dantse wajen ci gabanta da ba ta aiki da yin ayyuka domin ci gaban al'umma da ma ƙasar baki daya lalle ƙasar mu mai daraja ta cancancinci duk alheri daga ƴaƴanta ita ce fa zuciyar ƙasashen larabawa da na musulunci ita ce garkuwar al'umma da takobin al'umma ita ce ganuwar da take baiwa al'umma kariya ga barin hatsarurrukan ta'addanci da manyan kalubale saboda haka ba ta kariya da kuma yin aiki tukuru wajen ci gabanta suka zama wajibai a addinance kuma alhaki ne na ƙasa da yara ta yi a wuyanmu ita ce asalin duk wani ci gaba garin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanninsa masu yawa ita ce garin da Allah maɗaukakin sarki ya gwama sunanta da kalman tsaro da aminci a cikin alkur'ani mai girma Allah maɗaukakin sarki yana fadi ta bakin shugabanmu annabi Yusuf alaihi salam yana cewa udkhulu misra in sha Allahu aminin ma'ana ku shiga misra da yardan Allah cikin aminci Allah ya ji kan Salahuddin Safdi da yake cewa duk wanda ya ga doran ƙasa da yankunan da suke ciki ya kuma ga mutane da jinsunan su da nau'o'insu amma bai ga misra da mutanen misra ba to lalle haƙiƙa bai ga duniya ba bai kuma ga mutane ba babu shakka ci gaba da kuma gina ƙasa da aiki ba dare ba rana su ne suke baiwa al'umma lamunin samun izza da karama da mutunci a idan duniya sai dai kuma gina ƙasa ba zai yiwu da yawan maganganu da mafarke mafarke gami da burace burace kawai ba dole ne a yi aiki tukuru a yi gumi a kuma sadaukar da kai a yi riko da duk wani abu wato na sababi na ci gaba da ɗaukaka ƙasa a ci ga wato a cikin waɗannan muhimman abubuwa waɗanda suke kaiwa zuwa ga ci gaban ƙasa akwai fahimtar kalubale lalle fahimtar matsayin gami da kimar ƙasa da kuma fahimtar kalubalen da suke fuskantar ta da hatsarurrukan da suke zagaye da ita duka abubuwa ne da suke buƙatar a san su a san girman kannan kalubale da ake fuskanta domin idan ba a san waɗannan kalubale ba ba kuma a fahimce su ba ba za mu iya samu da to samar musu da nagartattun mafita da kuma magunguna ba lalle fahimtar matsayi gami da darajar ƙasa da kuma fahimtar manyan ayyuka da take gabatarwa da wajibcin ƙarfafa daula da kuma nuna mata goyon baya da kuma aiki tukuru wajen ci gabanta da ɗaukaka darajarta duka abubuwa ne wato muhimmai da ga cikin wato ginshikan samar da daula mai ƙarfi
rukuni ne daga cikin rukunnan kishin ƙasa da ba wai da baiwa duk wani abu da yake da jibi da ita kariya haka ma fahimtar muhimmancin ƙasa yana nufin mu tsaya tsayin daka wajen gyara gurbatattun fahimta da kungiyoyin ƴan ta'adda suka yi ta kokarin dasa su a cikin zukatan al'umma da suka yi amfani da su wajen sanya shakku da raba tsakanin al'umma da shugabannin su duk wanda cewa karantarwar addini yana shayyatar da mu zuwa ga girmama shugaba adali annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle a cikin girmama Allah akwai girmama musulmi mai furfura da kuma girmama mahaddacin alqur'ani da haddarsa bai kai shi zuwa ga wuce gona da iri ba sannan kuma bai kauracewa alqur'anin ba sannan da girmama shugaba mai adalci Allah madaukakin sarki ya sanya shugaba mai adalci a cikin mutane bakwai da Allah madaukakin sarki zai musu inuwa da al'arshin sa a ranar da babu inuwa sai inuwar sa inda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa Allah zai yi wa mutane bakwai inuwa a ranar da babu wata inuwa sai tasa a cikin farkon mutanen bakwai din nan Allah ya faɗi cewa shine shugaba mai adalci a cikin muhimman ginshikan gina ƙasa akwai sadaukar da kai wajen hidimtawa ƙasa kishin ƙasa na haƙiƙa ba wai kawai shine a rinka rera taken ƙasa ko kuma a yawaita surutu a kai ba kishin ƙasa tsari ne na rayuwa dake da cika zuciya da halin da ƙasar take fuskanta da jin dadin abubuwa da take jin dadin su da kuma jin radadin abubuwan da suke damunta da yin farin ciki da duk wani abu da za su kai ƙasar zuwa ga tudun natsira da kuma zama cikin shiri a koda yaushe wajen sadaukar da kai domin ci gaban ƙasa baiwa ƙasa kariya da sadaukar da kai saboda ita suna cikin manyan abubuwan da shari'a ta wajabta kuma wajibi ne na ƙasa da yake rataya a wuyar mu duk wanda yake rayuwa a doran ƙasan wannan wajibi ya haukan shi haka kuma idan ya zamana ma yana rayuwa sama ƙasar tana masa inuwa san ƙasa bai wai ya takaita akan so na zuci ne ba dole ne ayi wato a gani a ƙasa a aikace ta hanyar zamowa dan ƙasa na gari mai amfanar kansa da amfanar al'umma sa saboda haka dole ne a sadaukar da kai saboda ƙasa ta zamo cikin ƙarfi da izza zamowar mutum dan ƙasa yana wajabta masa yin tinkaho da ƙasar sa ya kuma yi taimakekeniya da sauran ƴan ƙasa wajen kiyaye ƙasa domin samun kwanciyar hankali da natsuwar ƙasashe abu ne da yake tabbatar da manufar da Allah madaukakin sarki ya halicci halittu a kansa domin hakan yana kaiwa zuwa ga raya ƙasa da ɗaukaka addini da tsayar da ibadu lallai ba a shar'anta jihadi a musulunci ba sai domin a baiwa ƙasashe kariya da kuma daƙile zalunci da ta'addanci da suke fuskantar ƙasa saboda haka nema Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka darajar mutanen da suka miƙa rayuwarsu wajen baiwa ƙasashen su kariya Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an ma'ana lallai Allah madaukakin sarki ya sayi rayukan mu'minai da dukiyoyin su daga wurin su akan zai ba su aljanna suna yakar waɗanda suka yake su saboda suna ɗaukaka kalmar Allah su kashe a kashe su lallai Allah ya yi musu alƙawari na gaskiya akan haka a cikin littattafan at-taura da injila da alqur'ani haka ma a cikin muhimman ginshikai na gina ƙasa da kuma ci gaba akwai aiki tukuru da kuma kyautata aikin lallai addinin musulunci ya ɗaukaka matsayin aiki inda ya sanya shi ya zamo kofa daga cikin kofofin ibada kai ma a cikin ibadin yana kololuwa saboda annabin mu sallallahu alaihi wa sallama ya sifanta aiki da cewa jihadi ne wajen ɗaukaka kalmar Allah a ruwaito hadisi daga Ka'ab ibn Ujra Allah ya ƙara yarda da shi ya ce wani mutum ya wuce ta wurin annabi sallallahu alaihi wa sallam sai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama suka ga irin yanda yake kazar-kazar da nishadi sai suka ce ya manzan Allah ina ma a ce wannan fi sabilillahi yake yi sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan fa ya fito ne domin ya nema wa kananan yaransa abinci to ya fito ne fi sabilillah idan kuma hakan ma wato ya fito ne saboda
iya daukan nauyin iyayensa tsofaffi guda biyu to shi ma ya fito ne fi sabilillah idan kuma ya fito ne domin ya nema wa kansa arziki domin ya samu ya kame lallai shi ma ya fito ne fi sabilillah amma idan ya fito ne saboda duniya ta ganshi domin yayi fankama to anan ya fito ne fi sabilil shaytan lallai addini da kishin kasa sun wajabta mana yin aiki tukuru wajen samar da abubuwan da kasa take bukata hasali ma addininmu addini ne na aiki da kuma kyautata shi Allah madaukakin sarki yana cewa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al azizul ghafur ma'ana shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya jarraba ku shin wane ne daga cikin ku yafi kyautata aiki lalle Allah mabuwayi ne mai kuma yawan gafara haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'u ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idza qudiyatus salatu fantashuru fil ardi waftaghu min fadlillahi wazkurullaha katiran la'allakum tuflihun wa idza ra'u tijaratan aw lahwan faddu ilayha wa tarakuka qa'ima قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين معنى يا قوة عنده كي إيماني إذا أكا كرا سلا رانا الجمعة تو كتفزوا أغا أمبتا الله كنا معسوكو الإنسام اللا دا كبر كاسوانشي وانا عبدا أكا باكو أمرني شين إذي في موكو أمفاني إن دي حير كنساني إذا أكما كنغا باتوا دا سلا تو كبزما أبايان كسا سبو دا نيما مسلحو هنكو كنيمي فللر الله ku yawaita ambatan Allah a cikin zuci da baki ko za ku sami babban rabo na alheri a duniya da lahira idan suka ga wata haja ta kasuwanci ko wani wasa sai su watse su barka kana tsaye kana huduba kace lalle falala da lada da suke wurin Allah madaukakin sarki sun fi alheri akan wasanni da kasuwanci lalle Allah shine fiyayyen masu azurtawa ku nemi arzikin sa ta hanyar yi masa biyayya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu abincin da yafi abincin da mutun ya saya da gumin sa lalle annabi Dawud alaihi salam yana cin gumin sa ne anan muna ƙara tabbatar da cewa lalle addinin mu na musulunci ba wai ya nemi da mu ki aiki kawai bane a'a sai da ya nemi da mu kyautata aikin cikin nagarta da inganci domin Allah madaukakin sarki yana cewa inna la nudiyu ajra man ahsana amala ma'ana lalle mu ba za mu tozartar da ladan duk wanda ya kyautata aiki ba annabi mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle Allah yana son idan za ku yi aiki to ku kyautata shi a cikin muhimman ginshikai na gina kasashe da ci gaban su akwai ilimi da nagartaccen shugabanci lalle kowane gini yana buƙatar ilimi da kuma ƙwarewa da mazurfi a cikin ilimin ba wai kawai saboda mutun yana da sha'awar ya gini kawai ya kama gini ba idan muka duba cikin alƙur'ani mai girma da hadisai masu tsarki zamu ga cewa suna ƙarfafa wajibcin samun sharaɗin cancanta da kuma samar da aiki cikin amana Allah madaukakin sarki yana faɗi ta bakin annabi Yusuf alaihi salam yana cewa ij'alni ala khaza'in al-ard inni hafizun 'alim ma'ana ku sanya ni a wurin taskokin ƙasa lalle ni mai tsananin kiyaye amana ne kuma ina da cikakkiyar masaniya akan haka haka ma Allah madaukakin sarki ya faɗi ta bakin ƴaƴan ayar annabi Shu'aib tana faɗi akan shugaban mu annabi Musa alaihi salam ya abatista'jirhu inna khayra man ista'jartal qawiyul amin ma'ana baba kai jinga da shi da ma fiyayyen wanda ya kamata a yi jinga da shi shine mutum mai ƙarfi kuma amintacce lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi gargadi gami da nada wato ko daura wanda bai cancanta ba akan wani matsayi ya bayyana hakan a matsayin alama ce daga cikin alamomin tashin alkiyama sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idan aka damka wani abu a hannun wanda ba su cancanta ba to ku tsumaye tashin alkiyama waɗanda suka cancanta a kowane fage su ne waɗanda suke da ƙwarewa gami da amana lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sanya sahabbansa
da masu jagoranci a cikin su kowa gurgurdan sanin sa da kuma ikon da yake da shi wajen sauke nauyin da yake tattare da aikin da za a bashi baya nada mutane saboda gani ido ko kusanci na jini ko kuma saboda kawai yana son mutum a ruwaito hadisi daga sayyidina Abu Zarin Allah ya kara yarda da shi yace nace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bani shugabanci mana sai ya dafa kafada ta sannan yace kai Abu Zarin ka sani kai mutun ne mai rauni shi kuma shugabanci amana ne a ranar alkiyama kuma kaskanci ne da nadama sai dai kawai ga wanda ya amshe shi bayan ya cancanta ya kuma sauke nauyin da yake a kansa haka ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada wa sayyidina Abdurrahman ibn Samra yake cewa ya Abdurrahman kada ka kuskura ka nemi shugabanci domin idan baka nema ba aka baka sai a taimake ka wajen sauke nauyin da yake tattare da shi idan kuma sai da ka nema aka baka sai a barka da wayanka wannan kenan ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah madaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shedawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya ubangiji kai masa salati da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa gaba daya da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako ya ɗan uwana musulmai lalle a cikin muhimman ginshikai da asali na gina kasashe akwai ɗaukaka kyawawan ɗabi'u da aiwatar da su a aikace duka al'ummomi da ci gaban da ba a gina su akan ginshikin kyawawan ɗabi'u ba to tun ranar da ake gina su aka cakuɗa su da abubuwan da za su kai zuwa ga rusa su tamkar dai mutanen da suke kitso da kwarkwata alhairin Allah ya isa zuwa ga wanda yake cewa idan aka jarrabi mutane da ci baya wajen ɗabi'u to kawai a zauna domin fara amsar ta'ziyar su a shirya domin yin kukan mutuwar su wani ma yana cewa ai ba wata abace al'umma ba sai kyawawan ɗabi'u muddin akwai su to al'umma tana nan idan kuma kaga ta durƙu al'umma ta durƙushe to babu shakka kyawawan ɗabi'u ne suka durƙushe a cikin ta lalle kyawawan ɗabi'u suna da matsayi mai girma a cikin musulunci da su ne musulmi yake hawa kan muƙamai da darajoji na imani da su ne ma'aunai suke rinjaye a ranar da za a bi jirar da kowa a gaban makaɗaici Allah subhanahu wa ta'ala annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu wani abu da ya kai kyawawan ɗabi'u nauyi a cikin ma'aunin aikin bawa mumini a ranar alkiyama lalle Allah yana kin mai alfashan da harshensa bashi da burki lokacin da aka tambayi sallallahu alaihi wa sallama akan mafi yawan abubuwan da suke shigar da mutane aljanna sai ya amsa da cewa tsoron Allah da kyawawan ɗabi'u manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sanya kyawawan ɗabi'u a matsayin ma'auni na cikin imani da tawayarsa sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda imaninsa ya fi cika a cikin mu'mine shi ne wanda ya fi su kyawawan ɗabi'u mai tsira da aminci yana cewa ka ji tsoron Allah a duk inda kake ka bibi munanan ayyuka da kyawawan ayyuka sai su share su ka kuma yi wa mutane mu'amala da kyawawan ɗabi'u lalle kyawawan ɗabi'u suna sabar wa mai su da dukkan alhairai irin su tausayi da son alhairi ga mutane da aiki tukuru domin amfanar mutane da amfanar da ƙasa da 'yan ƙasa baki ɗaya ba tare da son kai ba lalle addininmu ya ginu ne akan fifita wasu akan kai da kuma son yin baiwa ba akan son kai da rowa gami da ƙoro ba haka ma a cikin ginshiƙai na gina ƙasashe da ci gabansu akwai adalci lalle ana gina ƙasashe ne akan adalcin da yake daidaita mutane gaba ɗayan su akan haƙƙoƙi da wajibai ba tare da an fifita wani akan wani ba wani shi wannan shine umarnin da Allah madaukakin sarki ya bayar a cikin littafin sa mai girma a inda yake cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi
la ya'izukum la'allakum tadhakkarun ma'ana lalle Allah madaukakin sarki yana bayar da umurnin ayi adalci a kuma kyautata a kuma baiwa makusanta wani sashi na dukiya ya kuma hana yin alfasha da abubuwan kida mugunta lalle yana yi muku wa'azi ne ko za ku hankalta tun ba yau ba aka ce lalle Allah madaukakin sarki yana taimakon adalar ƙasa koda kuwa ta kafirai ce amma baya taimakon azzalumar ƙasa koda kuwa ta musulmai ne domin idan wato da a ce musuluncin gaskiya ne suke yi to ba za su yarda da zalunci ko kuma su gino akan zalunci ba saboda haka ne ma wasu suka ce lallai ta yi ƙasashe su wanzu idan suka gwama kafirci da adalci amma ba sa wanzuwa idan suka gwama tsakanin musulunci da zalunci saboda musuluncin su a irin wannan hali na je kana yi ka ne baya dauke da ma'anar musulunci na hakika waya meke a cikin sa babu manyan karantarwan sa na gaskiya irin su adalci da rashin yarda da zalunci na mugunta da sauran abubuwan da suka yi kama da haka ya Allah ubangiji ka ba mu cikakken tsaro a cikin kasashen mu ka datar da shugabannin mu masu jibintan al'amuran mu ka kiyaye kasar mu daga dukkan shari da kuma barna kai salati da tsira ga annabin mu shugaban mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam